Kai ba dole tocin. Ina za ka je ne haka na ganka da jaka, ina za ka je? wai tambaya ta ma kake ina zan je? To ba dole in tambaye ka ba, na ganka da jaka yanzu a daidai irin wannan lokaci, ai dole in tambaye ka ina za ka lafiya? Ba ka da labarin cewar Kwankwaso ya koma sabuwar jam'iyya? Wannan Kwankwaso? Kana so ka ce min Rabi Musa Kwankwaso? Ai Kwankwaso ya koma sabuwar jam'iyyar NPP, jam'iyyar kayan daɗi. Kai, ni ban ji labarai. To kai yanzu ba ka da labarin cewar jarida ta wallafa malam ma ya bi mu? Wannan malam? Malam Ibrahim Shekaru. Da Allah da kana so ka gaya mun sanata mai ci a yanzu Malam Ibrahim Shekaru na jam'iyyar APC? To malam ya bi mu kawo tunda malam ya bi mu ai dole mu ma mu tafi. Yanzu ina kai? Ai yanzu sabuwar jam'iyya zan koma. To ai ku in dai haka ne kafar ka kafata. Mu can ku yanzu zama za ku yi can. Kafar ka kafar mu. Madugu kafar ka kafar mu madugu. Kafar ka kafar mu. Madugu kafar ka kafar mu madugu. Kafar ka kafar mu. Madugu kafar ka kafar mu madugu. Mu jagoran mu. Madugu kafar ka kafar mu madugu. Kana da masoya. Madugu